بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا ولا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا ولعلمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. a yau da taimakon Allah maɗaukakin sarki za mu magana akan shiryar wadda annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa al'ummar musulmi dangane da cutar farfadiya wadda laraba suke kiranta sarku. Ita wannan cuta ta farfadiya wata bayawar Allah a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo gurinsa ta ce ya rasulallahi ni ina farfadiya don haka nake roƙonka kai min addu'a Allah ya yaye min wannan farfadiyar. sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce na baki zaɓi, in kin so kiraye da farfadiya ki mutu da ita amma ne muke alkawarin za ki shiga aljanna, in kuma kin so zan muke addu'a Allah ya yi miki. Ya ba ta wannan zaɓin sai ta ce ya rasulullah na zaɓin raye da farfadiya na mutu da ita, in yi so aljanna ta tabbata gidan. sai ce ya yadda. sai ta ce amma ya rasulullah idan na faɗi tufafina yakan yaye, akan ga guraren da bai kamata a gani a jikina ba, don haka yi min addu'a ko da na faɗi ya zama na wannan abun ba zai same ni ba na yaye wata farkina. sai ce to wannan zan miki. to shine annabi alaihi salatu wassalam ya yi mata addu'a akan in ta faɗin Allah ya sa kada jikinta ya dinga yayewa. to sai waɗansu malaman suka ce saboda albarka ta annabi alaihi salam wacce ba ta da iyaka, da yi mata a wannan ɗin kuma sai ta ma daina farfadiyar, sannan kuma ta ci riba ta samu aljanna. to ita wannan cuta ta farfadiya wacce annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa haka, sai malamai suka ce to farfadiya iri biyu ce. akwai farfadiya wacce take al'arwahul khabisa, wato ta miyagun rawuka wanda suke masu ƙazanta, shaidanu da iri-irinsu, wadda daga bagare su wannan farfadiya take faruwa, to wannan zaman kanta take. sai kuma farfadiya ta al'akhlaq wadda take kwaɗi a jikin mutum, wato ta halittar ƙwaƙwalwar jikin ɗan adam ɗin. to suka ce iri biyu ce a ita farfadiyar. ta al'arwahul khabisa wadda aljanna yake buge mutum ya faɗi, wani in ya faɗin sai ya tafitar da dafara, wani kuma sai ya bawali sannan kuma ya tashi. to suka ce wannan waɗansu suna ganin irin ta ce wacce ta zo gurin annabi alaihi salamu da ita, waɗansu suka ce a'a ba irin wannan bace wacce take ta bugun aljan, irin wacce take ta halittar ƙwaƙwalwa ce. ita kuma tana faruwa ne dangane da ɗayan abubuwa guda uku. ɗaya farfadiyar wadda ba ta aljan ba, a ƙwaƙwalwa ce ake samun wani ruwa mai yauƙi, in ya taso shikenan sai ƙofofin ƙwaƙwalwar su toshe, saboda haka in suka toshe amma ba gaba ɗaya ba, sai mutum ya kasa tsayewa, sai kif ya faɗi, sai a ga wani guri a jikinsa yana harbawa, kuma za a ga wato numfashinsa yana fita saboda bata toshe gaba ɗaya ba. to wannan wani ɓangare ke nata wadda wani ruwa ne mai yauƙi. wani ɓangaren kuma nata ba ruwa ne mai yauƙi ba, iska ce mai ƙarfi take zuwa sai ta toshe, in ta yi kauri ta tsaya ta tattoshe hanyoyin
da iska take bi a jikin ƙwaƙwalwa, nan ma sai mutum ya kife ya faɗi ya daina motsi, sai dai kawai na buga numfashi. Wata kuma turiri ne yake tasowa, in ya taso ya yi ƙarfi sai mutum ya kife ya faɗi. To wannan ita ce farfaɗiya wacce ba ta bugun aljan ba. To sai suka ce wannan ita ce farfaɗiya mai wahalar magani, ita ce wadda idan mutum ya haura shekara 15 ya kamu da ita, to kusan ana fatan ya haƙuri. Bayan suka ce to irin ta waccan matar take da shi, don haka annabi alaihissalam ya ce mata ta yi haƙuri a ba ta aljanna. To don haka wannan farfaɗiya guda biyu, ƙwaya ɗaya zan ɗauka mai magana a kanta, ita ce ta bugun aljan. Ita waccan ta ƙwaƙwalwa wacce take wato take faruwa dangane da wani ruwa mai yauki, ko dangane da turiri, ko dangane da wata iska mai kauri, sun ce wannan a barwa likitoci. Malamai da suka yi rubutu a kan Dibbin Nabawi sha suka yi wannan mahallin likitoci ne, saboda haka wannan sai a barwa likita. Amma wacce ta shafi nau'in aljan, to wannan sun ce sun da aljan muguwar halitta ce mai illa. Wannan halitta mai illa babu maganinta sai halitta mai tsarki. Kamar wani abu ne da za a ce dambe, za a fito na fito, ga ɗan dambe ga ɗan dambe. Idan aljan izo mugu wanda yake ƙazami muƙiyin Allah ya shiga jikin wani, to bayan da za a iya maganinsa sai a samu wani bawan Allah mai tsarki, mai ruhi, mai dangantaka da Allah, shi kuma ya fuskance shi, to shine zai iya maganinsa, sai ya fidda shi. In yi wannan sai ya fidda shi. A wannan lokaci da musulmi suke kan ganiya, ba sa wani abu ma. Imamu Shafi'i an taba irin haka da shi, wani yana irin wannan, aka zo a gaya masa, sai ɗauki warin takalminsa na hagu ya ba almajirinsa, ya ce je ka ce da shaiɗanin ya fita, idan ya ƙi ka kwaɗa masa takalmin nan. Yana zuwa ya ce fita, in ka ƙi. Shafi'i ya ce in kwaɗa maka takalmi, sai sai bai yi zafi, ko daga ƙasar Sham ka ce in fita zan fita, sai ya fita. To haka ake samu. Annabi alaihi salamu in irin wannan ya shiga jikin mutum, kawai ce ake da shi ukhruj aduwallahi inni rasulullahi, kai muƙin Allah fita, ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai ya fita. To ita wannan ta aljan haka ake mata. Da mutane masu tsarki ake fidda aljan daga jikin ɗan adam, amma mara tsarki, boka ko mai bori, wannan bai isa ya fidda aljan ba, sai dai ya ƙara tura shi. Mutum ya rayu ba Allah, ya rayu da aljan ɗin, kuma sannan ya mutu, watakila ya samu matsala ta rashin imani. Dangane da ita wannan cuta ta farfadiya wacce take ta bugun aljan, malamai sun ce idan za a yi maganinta, to sai an lura da ɓangare biyu, ɓangaren mara lafiya da ɓangaren wanda zai masa maganin. Kowanne yana da gudunmuwar da zai bayar, sai a samu lafiya. Ɓangaren mara lafiya wanda ya kamu da cutar bugun aljan, yake make shi a ko'ina ifadi, abinda ake nema a wurinsa na farko ya zama na nafsu ɗinsa, kan wato zuciyarsa da shi kansa a mazauninsa na mutum, ya zama yana da ƙarfin hali a cikin zuciyarsa, kar a samu karaya. In ya karaya, shi kenan magani ya samu matsala. Sannan babban abu da ake so a gurinsa, ya zama da gaske ike wajen fuskantar mahalicci subhanahu wata'ala, wanda shi ya halicce shi mara lafiyar, kuma shi ya halicci aljanin da ya shiga jikinsa ɗin, kuma shi ne ya tsara ya ba wa aljanin tasirin da yake samun dama ya shiga jikinsa. To sai mutum ya fuskanci mahalicci da gaskiya, ya yarda cewa wannan cutar yana son maganinta, amma a gurin Allah, mahalicin mutumin da yake da rashin lafiyar, mahalicin mutane, sannan mahalicin sauran halittu, kuma wanda ya ba halittar wannan tasirin da take iya shiga jikinsa, to sai ya fuskanci Allah da gaske. Sannan aka samu mataki na farko. Sannan mataki na biyu, wato isti'aza, tsari
ingatacce wanda shi mara lafiyar yake bakinsa da zuciyarsa, abinda yake bakinsa shi ke zuciyarsa. Idan zai dinga tsari a baki amma zuciyarsa ba ta gurin Allah ko ba ta hangen abin da yake faɗa ɗin wani abu ne kuma a ransa, to ba za a warke ba. Wannan shine ɓangaren mara lafiya, sai ya fuskanci Allah bil haƙƙi da gaskiya, ya kuma yadda Allah ne ya halicce shi kuma ya halicci aljanin da ya shiga jikinsa, kuma shi kaɗai ne zai iya magani. Sannan kuma sai ya nemi tsari na gaskiya ingantacce wanda annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi, ba wanda kame ibayar ba. To in ya fuskanci wannan yana da tsari, in zai miƙe zai yi tsari, in zai tashi zai nemi tsari, in zai zauna zai nemi tsari, in zai kwanta bacci zai nemi tsari, in ya farka zai nemi tsari, zai ci abinci zai nemi tsari, zai saka tufafi zai nemi tsari, zai cire tufafi ya canja wani zai nemi tsari, harkar auratayya zai nemi tsari, zai hau abin hawa zai nemi tsari, zai sauka da abin hawa daga abin hawa zai nemi tsari, zai yi tafiya wani gari balaguro zai nemi tsari, zai shiga garin da za shi zai nemi tsari, in ya juyo zai nemi tsari. To wannan da faɗuwar rana da kuma hudowar alfijir duk hirzi wanda annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana, to wannan mai taɓin aljan ɗin sai ya kula ya kiyaye sosai da sosai. Sai sannan wannan tsarin da yake faɗa a baki ya zama zuciyarsa ta yarda da shi. Don an samu wannan, an samu makami mai ƙarfi kenan. Domin yaƙi baya yiwa sai da makami. Idan an samu makami jigari yaƙi baya yiwa, sai an samu ƙarfin makami ingantacce, sai kuma an samu dantsan da zai aiwatar da wannan makamin. To haka wato neman tsari yake, sai an samu zuciyar ta fuskanci Allah, sai an samu tsarin da kuma a baki da zuci guda ɗaya ne. To wannan an samu da ɓangaren mara lafiya, to za a yi nasara. To sai ɓangaren wanda zai magani shi ma sai yana da wannan, shi ma sai ya fuskanci Allah, wato da wannan abin da zai yi cewa ba shi da tasiri shi kansa, karatunsa da zai yi babu tasirin yana gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan kuma shi ma a lokacin da yake wani hirjin a bakinsa ya zama zuciyarsa ta yadda da wannan hirjin da yake yi, to in Allah ya yarda za a samu nasara akan wannan rashin lafiya kuma za a warke. To a nan nake ga ya kamata na ja hankalinmu dangane da cututtuka irin wannan. Abu na farko, cututtukan aljan, in ka tara mata guda 100 za ka samu guda 90 da ɗoriya suna da tabin aljan, 90 da ɗoriya za ka samu 95 a cikin 100 na mata suna da aljan, 5 ne babu, saɓanin maza. To me ya jawo musu haka? Wato babban abin da ya jawo mata gamuwa da wannan, ko suna sa sutura, ba sa fidda gashi waje, ba sa ɗaurin ƙirji, ba sa fidda wa'yansu halittu da bai kamata ba, za ka ga sun kamu da aljan. Abin a jahilci ne guda ɗaya. Wannan jahilcin shi ne rashin sanin lokacin da ba ta sallah me ya kamata ta yi. Wannan shi ja mata wannan matsalar, domin idan mace tana al'ada dukkan kariya ta Ubangiji subhanahu wataala za ta tafi tabatta, mala'iku za su rabu da ita. Shi yasa ko sharafa mutum yake ba a san me al'ada ta jigura. To wannan anan aljin yake shiga jikin mata da yawa. Idan mace tana sallah tana yin hirji guda 5 ko guda 7, misali a ce tana karanta ayatul kursi kafa 7, ko tana karanta falaki da nasi 7, ko tana kulhuwallahu 7 a lokacin da take sallah. To idan ta zo ba ta sallah, idan za ta karanta 7 kamar yadda ta saba yi, to aljan zai shiga jikinta. Dole a wani lokacin maimakon 7 sai ta mai da shi 70, sai ta ninka, ta kuma ninkawa sannan za ta kai matsayin da take sallah. To nan a nan mahallin da mata suke samun matsala kenan. Ina fatan ku lura da ni kuma ku ɗauki wannan.
idan kuka rike wannan kuka ɗora 'ya'yanku a kai, to ɗan shekaru kaɗan za ku tarar cutar aljan ba ta jikin mata. A wannan mahallin ne mafi yawa mata ba su san abin da ke faruwa ba laifi suka yi ba, amma ba su sani ba kuma ilmantar da su ba. Tsari a lokacin da ake al'ada, ninka shi mace kamata ta yi, in ta ninninka shi to sannan za ta koma daidai lokacin da ba ta da lokacin da take sallah za ta samu kariya. Amma muddar ta yi kaɗan to ba zai ishe ta ba, aljan zai iya zuwa keta ta shiga jikinta ya sarrafa ta yadda ya ga dama. To wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, dangane da cutar taɓin aljan, idan aka fuskanci wanda babu Allah tare da shi, wanda zai yi tsafi ya ce aje a yanka kaza, ko a sai kaza a saki, a sai fungi-fungin kaza a saki, ko a sai gitsawar akuya, ko a je a sai wani farin Kano a ajiye, ko a ajiye sukari saboda 'yan mairo, ko wani kaza saboda malam alhaji, ko a sai wata zabira saboda wanzami. To wa'annan muddar aka yi wannan, to duk abin da za a yi na alkur'ani ba zai tasiri ba, saboda shi shifa'un wa rahmatul lil mu'minina, shi mu'mine kawai yake aiki, wanda ya haka kuwa yana da karancin mu'minanci. Saboda haka wannan shi ma sai an kiyaye, sai an kauce. Sannan waɗanda suke yin ita kuma ruqya sai sun kiyaye ladubba na shari'a wa'inda za su yi addu'a. Farko sai mutum ya yarda ba shi zai warkar ba, Allah ne yake warkarwa. Sannan kuma sai ya yarda cewa bai isa ba. A lokacin da zai yi baya fatan in yana yin ruqya aljanin ya magana. Duk wanda zai zo ya ruqya yana fatan yana ruqya aljin ya magana, to ya saba wa shari'a. Saboda annabi alaihi salatu wassalam ya hana mu fatan mu haɗu da abokin gaba. Ya ce da mu alaihi salamu la tatamannu liqa al-aduwi, kar ku dinga neman, ku dinga burin haɗuwa da abokin gaba, sai dai ku roki Allah sauki. Sai dai in haɗuwar ta haɗu ba tare da burin ku ba, ta wani lokacin kuma sai kun yi haƙuri za ku yi. To saboda haka a lokacin da za a yi fata ake Allah ya amsa addu'ar ba tare da aljinin ya fito an fafata da shi ba. Allah ya ga zuciyar mutum akan wannan. Sannan na biyu, in Allah ya kaddara ba buri mai yin yake ba, har Allah ya sa aljan ɗin i bayyana i magana, to kada yi amfani da shi ya tambaye shi me ya kaza me ya kaza me ya kaza. In yi wa aljanin tambaya, shi ma nan ya sauka daga ka'ida ta shari'a, ya shiga kuma hanyar bokaye, ba ruwansa da shi. Sai dai malaman shari'a suna cewa inda zai faɗa masa wani abu ba tambayar saye ba, ko a jikin mara lafiya ce ko an binne kaza a guri kaza, wannan yana iya duba wannan abun, aje a duba wannan abu, amma ba shi zai dinga tambayarsa ba. Ko kuma ya samu aljinin ku dinga cewa waccan mara lafiyar me a jikinta. To duk abin da bokaye suke kenan, ba ruwansa da wannan, shi Allah ko zai fuskanta. Sannan a lokacin da yake yi, idan aljan din ya ce masa ai tsoronka nake ji, to zai halaka shi. Ko kuma zan fita saboda kai, sai ce dai saboda ni ne ka zauna har abada ka fita, sai dai ka fita saboda Allah, amma ba da ni ba. In kuma ka ki fita saboda Allah cikin lumana, to za mu yi amfani da sunan Allah, kuma Ubangiji ya fitar da kai ƙahara. Wannan haka ake. Ko kuma mutum yana karanta wata aya, ka ji aljan ya ce wani gama garin ayar da ita za ka fidda ni, da ya aje ayar ya kama wata, shikenan malamin ya halaka, domin ya cuce shi. Ya yarda ayar gama gari ce ba za ta yi aiki ba, saboda ka ya samu kansa a wata kanwar radda zai samu kansa a ciki. Saboda ka waɗannan abubuwan su ake kulawa da su a dangane da abin da ya shafi cutar aljan. To sai in dawo kan ita wannan mata ko wannan mace wacce annabi alaihi salam ya ce ta yi haƙuri, an ba ta aljanna. Na ma malamai suka ce a nan gurin annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana duk wanda yake rashin lafiya sai ya haƙuri, a ci gaba da yin magani. Idan ba a samu nasarar an warke ba, to kar ya raki, ya dinga faɗa wa Allah maganganu, ko kuma ya ce ko ta ina zai nemi magani zai warke, kar ya haka. Ya nemi Allah ya bashi ladan abun, ya nemi cewa Allah ya mai da abun ya zama kafara da kusaci ga Allah subhanahu wata'ala da kuma shiga aljanna. Sannan ya kiyaye yin magani ta hanyar haramun.
ko ta hanyar da dangantaka tsakaninsa da Allah za ta ɓaci, ba a yin magani ta nan. So da idan ya bar Allah ya kama wata hanya wadda yake ganin in ya bi ta cutarsa za ta warke ko ba hanyar Allah ba, kuma Allah bai rubuce warke ba zai warke din ba, sannan kuma babu Allah tare da shi, kuma ladan da ya kamata ya samu ba zai samu ba, kusacin da zai samu ba zai samu ba, kankare zunubin da zai samu ba zai samu ba, wannan aljannar da ake samu ta masu haƙuri ba zai same ta ba, domin ya riga ya sauka daga turba da gwadabe na annabi sallallahu alaihi wasallam. to da ka muna roƙon Allah ya hore mana tsayawa akan gwadaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. to wannan dangane da cutar farfadiya kenan. to sai na tsallaka abu na biyu, shi kuma wanda annabi alaihi ya faɗi sunansa, to shi ne wato tuffa irin wannan wacce muka sani, amma annabi alaihi ba da sunan tuffa ya ambace ta ba, da uturujju ya ambace ta uturujj. yana cewa ita uturujju kwatankwacin mutumin da yake karanta alkur'ani, annabi alaihi ya ce kwatankwacin tuffa ne. ita tuffa ɗanɗananta zaƙi, kuma wato kuma iskar da take fita daga jikinta ƙanshi, ko haka take ya haɗa wato ɗayyib, tsatsarka ce a iskarta wato a ƙanshinta, tsatsarka ce kuma a ɗanɗananta. to sai malamai suka ce tunda annabi alaihi salatu wassalam ya ambace ta ɗayyiba, tsatsarka a ƙanshi, tsatsarka a ɗanɗano, to duk abin da ta shiga cikinsa kuwa sai ta tsarkake shi, sai ta gyara shi. don haka malamai suka ce ita tuffa magani ce na cututtuka iri daban-daban, ko ba ta da iyakar albarka. sai suka raba tuffa gida 4. kashi na 1 shine bawanta, kashi na 2 totuwarta, kashi na 3 shine inda za a nandage ta ruwan da zai tsatsako daga jiki, kashi na 4 shine kwayoyin da suke ciki 'ya'yan, kowanne maganinsa daban, wani kuma maganin da wannan yake shi ma yana yi. so da ka tuffa tana da bawo da ake ferewa, sannan akwai totuwa shine tuwon cikinta, sannan kuma da ruwa a jikinsa, sannan kuma akwai kwallo wato 'ya'ya da suke ciki. sun ce kowannensu yana da magani, kuma ita tuffa ɗin da take da wannan abubuwa guda 4 da ake lura da su, ita kuma sun ce tana magunguna iri daban-daban. daga ciki za mu ɗauki ɓawon bayan da ake ferewa. wannan bayan nata inda za a ɗauke shi a sarrafa shi a ajiye shi inda ake saka tufafi, kamar kwabet kenan da ake saka tufafi, ko a daka, to duk irin wata rima da wa'yansu ƙwari da suke taɓa tufa to ba za su taɓa shi ba. in za a je ɓawon tuffa a gyara shi, a shanya shi ya bushe, inda akwai wata hanya da masu ƙwarewa za su iya sarrafawa, kamar yadda ake saka kafur ko kamfo a cikin akwati, to haka ya kamata a san Allah duk 'yan sabuwa da suke lahanta tufa ba za su lahanta shi ba. sannan kamar yadda mata suke saka kafu zabo a cikin miya, to shi ma ɓawon tuffa ana iya shanya shi a cikin inuwa ba a rana ba, in ya bushe a dake shi, in sun zo yin miya kamar yadda suke saka wancan sai su saka shi, abincin zai yi lafiya kuma zai saurin narkewa a ciki, kuma in akwai waɗansu matsaloli a cikin uwar hanji duk wannan abin zai tafi da ita. kamar yadda lausir irin wannan da ake kwaɗantawa a ci, shi ma in aka shanya shi ya bushe aka dake shi ya zama kamar garin kuka, in mai mace za ta yi girki wajen yin miya, in ta ɗan ɓala ta saka a ciki, zaƙin da miyar take ya fi na kafu zago, da wannan shi lausir ɗin da ake amfani da shi. sannan ko ba shi da wata cutatarwa irin wancan a jikin ɗan adam, to haka bawon tuffa ake da shi. sannan shi bawon tuffa ana iya niƙe shi kuma a jiƙa shi a kuma matse shi a nannage shi. shi kuma inda yake amfani shine a saran maciji. idan maciji ya sari mutum, tun aka samu wannan bawon a dakakke aka jiƙa shi ya jiƙu, sai a tace, sai a dinga ba shi ruwan, wannan diddigar ita kuma sai a yi masa kunshi
a jikinsa inda macijin isare shi ko inda kunama ta harbe shi, to in Allah ya yarda wannan dafin ba zai kashe shi ba kuma zai fita. Sannan shi wannan da ya fata, wannan bawo na tuffa, ana iya tattara shi a shanya shi bushe kuma ana iya kona shi. In aka kona shi ana gyarawa sai a kwaɓa shi da kamar man zaitun, sai a dinga shafa a fata. Dinna mutum ya samu waɗansu ƙuraje ko guri yana masa dabbare to in yana shafa wannan, ko da kuturta ce irin mai dabbare in yana shafa wannan zai neme ta ya rasa. Bawon tuffa da shi yake, saboda annabarsa ya kama sunanta, shi yasa malamai suka ce ba ta da iyaka albarka. Wannan zan tsaya haka dangane da bawon tuffa. To sai totuwar, wato naman na ciki, shi kuma idan aka fere bayan kuma aka cire ƙwallon aka fitar, to wannan totuwar ita naman na cikinta maganin basir ne. Idan mutum na fama da basir yana ɗaukan wannan kullum da safe kafin ya karya kumallo ya zama da daita zai karya. Duk matsaloli da ake fama da su na ciki mutum zai rabu da su in Allah ya yarda. Sannan idan an samu ƙarancin jini a jikin mutum, kuma ƙarancin jinin kowane abu ne ya jawo ƙarancin jini, tunda ƙarancin jini wanda suke jawo shi iri-iri ne. Malamai suka ce ko ta wace fuska ƙarancin jinin ya faru, to ana amfani da tuffa. Ita ma dai sai an fere ta, an fidda bayan. Idan aka fidda bayan sannan a cire 'ya'yan na ciki, to sai a ɗauki gundarin tuffa ɗin totuwar, ana ɗaukan guda 3. In aka ɗau ƙwaya 3 sai a markaɗa, sai kuma a samo zuma, amma zuma ta sosai ba zuma ta sukari ba, zuma gaske, ba zuma mai gami ba. Sai a samu cokali 5 sai a zuba, sai a gauraya, to sai mutum ya dinga sha sau 2 a rana, da safe ya sha da daddare ya sha. Zai samu tsawon mako 2 yana yin wannan. In Allah da duk wani abu na ƙarancin jini a jikinsa zai neme shi ya rasa. Sannan ita tuffa, wannan totuwar tana maganin gudawa da take jin magani, ko ta babba ko ta ƙaramin yaro. Ana da yaro ko ya zo yin haƙori ko kuma ya wuce haka ya dinga yin gudawa, a bashi wannan a bashi wannan a bashi wannan, ta jin magani. To saboda haka sai a bashi tuffa kullum. Wanda ya fara cin abinci sai a hana shi cin kowane abinci, za a dinga ba shi tuffa sau 3 a rana. Amma kowanne in ya tashi ci sai ya ci, wato ci wanda zai koshi sosai. In babba ne shi ma zai ɓare ta, cire ƙwallon kuma ya ci cin koshi. Da safe ita zai ci koshi, da rana ita zai ci koshi, da daddare ita zai ci koshi. Sai ya samu kwana 3 baya haɗa wani abinci sai ita. To in an samu kwana 3, to daga nan sai ya rage yawan da yake yi na ita tuffa, wato na tuffa din. To sai kuma ya sirka da abinci na al'ada da aka saba kaɗan, amma fa sai ya kiyaye cin abin da yake tada wato gudawa. Allah ya sakawa ma'aikatan asibitinmu da alheri na nan ƙasar. Duk wanda ya cutar gudawa suka yi masa magani, sai sun masa sharaɗin abincin da zai cinye koma gida. Za a ce da mutum banda fura, banda shayi da madara, banda shan madara ita kadai, banda cin miyar kubewa, banda cin taushe, banda cin salak, banda cin kwaɗantaccen zogale. To duk wanda mutum yi a wayannan zai haɓaka ta, zai ƙara tuburata, za ta ɓaci. Wannan ya tuna min wata shekara wannan da azumi muna Saudi Arabia. Akwai wani ɗalibi ɗan Najeriya yana karatu a can, sai game da rashin lafiya ta gudawa. Duk abin da likitocin Saudiya za su yi masa sun yi, gudawa ta ki tsayawa. Har aka ɗauka gudawan nan ba ta lafiya ba ce, ko wani abu ne ya same shi. Aka tafi ofishin jakadancin Najeriya, aka gama tsare-tsare cewa kawai za a da shi Najeriya, kuma wataƙila wata musiba ce ta same shi. An yi sallar magariba, muna zaune a farfajiyar Ka'aba, sai ga mahaifin mara lafiyar da wansa suka zo muka gaisa. Sai suka ce ga wane, wani ɗansu ba shi da lafiya, yana fama da gudawa. Duk abin da likitocin Saudiya za su yi sun yi, da an yi sai ta dawo.
sau da ka so ake ada da shi gida a yi addu'a Allah ya samu wata musiba ce ta same shi, Allah ya sauke masa. Na ce amin. Sai na ce to amma ku tsaya, wani abinci yake ci? sai suka ce ba a iya cin komai, kullum madara ake huda ana bashi. Na ce Allah ne ya takaita da baku kisan kai ba. Shi likita can, su kasar can, in suka sallama mara lafiya ba sa gaya masa me ya kamata ya ci. Shi sa na ce namu nan Allah ya saka masa da alheri, sai sun yi kashedi, sun gaya yan uwansa ga abin da zai. Su can suka yi masa magani, da an kai shi aka yi masa guda za ta tsaya, ana da shi gida za ta komo a galabaice, za a mai da shi, gobe a sallamo shi, jibi a sake mai da shi. Su wasu tambayi me ya same shi ba, su kuma suka ɗauka wata musifa ce irin ta ƙasashen Hausa. Dan kasan ƙasar Bahaushe ko mutum ne ya zubar da karkashi da kansa, yana taka yana zamewa yana faɗuwa, sai ce sai aka doka ni da ƙasa, wai aljanni ya kada shi. Yanzu nan za a ɗauki abin ko a ce ai jifansa aka yi, kuma su suke ba shi madara. Na ce ai Allah ne ya taƙaita, a wannan kusan mako 2 da kuka yi kuna ba shi da sai ya mutu ai. Shi ke na ce ku daina ba shi. Da suka daina ba shi kwana 1-2 sai suka suna dariya, suka ce kamar bai taɓa ba. Ana kai shi likita ya ba shi, shi kenan ya ci gaba da karatunsa. Magana za a da shi gida wata musifa ce ko jifa ne ko wani abu babu ita. To saboda haka ita guda sai an kula da irin wa'annan abubuwa, ko an ci wannan maganin to sai an kiyaye. Sannan idan yaro ne karami, mahaifiyarsa ya kamata ta dinga ci, domin duk karamin yaro da yake shan nono maganinsa yana jikin mahaifiya. Sannan kuma ita ma sai ta kiyaye abubuwan da in ita ce take ci gudawa za ta karu, to sai ta kiyaye wannan lokacin take shayarwa, domin in ta ci in dan ya sha shi ma sai ya kamu, kuma cutar sai ta karu. Wannan yana daga cikin abin da ake kulawa da shi, da kuma amfani ita tuffa din. Sannan ita tuffa tana amfani ga aljihazul hadmi, duk halittun da suke markaɗa abinci a jikin ɗan adam, tun daga hanji babba da ƙarami da uwar hanji da irin su tumburkuma, duk wa'annan idan mutum yana cin tuffa tana musu amfani, tana gyara su komo lafiyayyu suna aiki. Sannan tana amfani ga hanta, idan mutum yana cin wato tuffa yakan samu cikakkiyar lafiya ko koshin lafiya na hanta. Lahani na hanta yakan yi wahalar ya samu mutum. Amfani ga kwanci, kwaninsa za su yi ƙarfi su yi lafiya. Sannan kuma ita tuffa tana amfani dangane da jijiyoyi masu isar da sako na ɗan adam, kamar gani, kamar ji da motsi. Duk waɗannan jijiyoyi ne da suke isar da sako daga kwakwalwa zuwa sauran halitta, daga sauran halitta zuwa kwakwalwa. To jijiyoyin da suke wannan da ake kiransu aljihazul asabi, cin tuffa yana amfani a wannan, inda mutum yana ci duk za su samu cikakkiyar lafiya. Sannan cin tuffa yana maganin toshewar bawali, mutum ya zo bawali ya kasa, yana maganinsa. Sannan mata kuma yana maganin toshewar ko kuma ƙin fitar jinin al'ada. In mace tana cin tuffa kusan kullum da safe ne take kare kumallo, to cututtukan al'ada in aka zo a yi ta mata gugu, wannan abun Allah yakan janye shi, mace takan samu lafiya, al'ada ta fita lafiya. Wannan wani abu kenan dangane da wato tuwon tuffa ɗin. To sai ruwan tuffa ɗin wanda aka nannage shi, kuma aka matse ta, aka markaɗe ta, aka saka ta a cikin abin ta koko, aka nannage, aka matse, aka tace, ruwan ya fita. To wannan ana sha saboda cutar shawara da ake fama da ita. In mutum yana nannage ruwan tuffa yana sha, to yana maganin wannan. Sannan wannan ruwan na tuffa yana maganin kumallo shi ma, amma wanda ya shafi cutar shawara. In mutum yana da cutar shawara yana yawan yin amai, idan yana shan wannan nannagaggen ruwan tuffa to yana magani. Haka idan mutum yakan kasa cin abinci, ko yaushe aka abinci sai cakun ya kasa ci, to shi ma kamar yadda ake shan lucozade,
to shi ma ruwan tuffa haka ake shansa, shi ma sai ya sa mutum ya da yana jin ɗanɗano kuma yana sha'awar cin abinci, shi ma appetite ne a cikinsa. Sannan yana maganin ƙyasbi, yana maganin makero. Idan makero ya fito, koyaushe akan wanke a kawo ruwan tuffa ɗin a dinga wanke shi da shi ana kankarewa, Allah da nan za a nemi cutar makero a rasa, ko irin na ka a yaro ko kuma a jiki da ya fito, ko kuma ƙyasbi in an saka shi yana magani. To wannan abu na uku kenan na tuffa. Sai abu na hudu shine 'ya'yan na cikin tuffa ɗin, shi kuma magani ne na dafi, duk dafi wanda yake iya kisa. To in za a samu 'ya'yan tuffa a dandaka su ko a daka su, sai a zuba a ruwa. In aka zuba a ruwa sai a tafasa, in ruwan ya dan sauki wanda za a iya sha, sai a dinga shansa kamar shayi. To duk wani abu da ya samu mutum na dafi, musamman na wata halitta wacce ta taba shi, ko maciji ya sare shi, ko kuma kunama ta harbe shi, to aka samu wannan 'ya'yan na tuffa aka hada, aka daka, aka zuba a ruwa, aka tafasa, mutum yana sha, wannan dafin gaba ɗaya kan fitar daga jikinsa. Kuma sannan diddigar ita kuma za a dinga lallaba ta ne a daidai gurin da kunama ta yi harbi, aka lallaba shi a gurin, bayan kuma an sha wannan din yadda na sai karin ya faɗi, sai mutum ya samu sauki. To wannan a takaice shine wani bangare dangane da tuffa da irin amfaninta wacce annabi alaihi ya faɗa. To sai abu na uku shine ismidu. Ismidu shine kwalli na gaske, ba kwalli na hada ba. Kwallin nan shine farin kwalli wanda yake ake samun sa dutsensa, wanda yan koli suke sayarwa. Amma wanda annabi alaihi ya magana ismidu, in mutum ya same shi zai ga wato koye yake shi, koye ce, makuba. Amma akwai wanda yake baki sosai mai kyalkyali din, yana shegi irin namu nan, da wancan da wannan duk abu guda ɗaya ne. Saboda haka shari'a ta zo da shi. Annabi alaihi salatu wassalam an ga yayi, ya saka kwalli a idansa alaihi salatu wassalam. Wani lokacin yakan sa 3 a dama 3 a hagu, wani lokacin alaihi salam yakan sa 3 a dama 2 a hagu. To shi kwalli yana amfani ga ido. Abu na farko da ake samu dangane da sa kwalli shine karfin ido yana karfi. Mutum zai iya yin karatu, zai iya dinki, zai iya yin abubuwa ba tare da idansa ya samu rauni ba, muddar mutum yana sa kwalli. Sannan jijiyoyi na ido wanda suke kai sako na gani, wannan abun babba ne, wannan abun mutsi manya ne, wannan mutsi ne, wa'annan dogwaye ne, wa'annan gajeru ne, wa'annan farare ne, wa'annan bakake ne, jajaye ne. To akwai jijiyoyi da suke kai wannan sakon daga kwakwalwa zuwa ido i gani. To in sun yi rauni, dishi ganin zai dinga yi, za a kasa samun abin da ake so. To don haka shi kwalli yana maganin wannan, duk jijiyoyin yana karfafa su zama masu karfi wanda za su iya karɓar aiki duk wanda Allah ya rubuta musu su yi. Sannan kuma yana kare lafiyar ido, ƙananan cututtuka da duk abin da suke tasowa na yau da gobe, wannan kwallin yana tsotse shi, yana magani. Sannan kuma yana maganin dukkan datti, ƙura ta yau da gobe da take shiga ido. Mutum yana kwana yana tashi da ita, tana ƙara shige masa jiki. In yana sa kwalli, in ya tashi da asuba zai ga duk kwantsa ta taru a gefen idansa, ko daga cikin daidai hancinsa, ko kuma daga wajen kunnensa. To da ya tashi ko abin da zai sai ya wanke ya cire. Sannan kuma tana ƙara haskaka ido, zai dinga ƙara kyau, ganin zai dinga ƙara wato ƙarfi, yana iya ganin komai tangarangan. To shi kwalli. Sannan kuma mutum ya saka da niyyar koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ubangiji ya ba mutum lada, Allah ya so shi, sannan kuma ya kankare masa zunubi, sannan kuma ya samu lafiya. To sannan a nan shi ma kusan shi ne abu na ƙarshe da zan yi. Amma kafin na kammala, ina so in ja hankalinmu a kan kwalli ɗin nan. Zamani ya zo, mata ba sa lura da lafiyar ido, kwalliya suke bukata, kwalliyar da masana suke kiranta hawasul jamal, wato haukan kwalliya.
su masu ilimin tunanin ɗan adam sun ce irin kwalliyar da ake yanzu ta taɓin hankali ce mafi yawa, hawas ne. Masu sai da kayayyakin kwalliya su suke iza mutane, sai mutane su tafi su je su ta yi. Sai ka ji an ce wai tayar mota ita aka ƙona, wannan tokar ta tayar mota ita ake kwabawa da man shafawa, sai mace da dinga sawa ido wai ya fi kyau. To ba san dafin da yake jikin tayar motar ba, ko a ɗauko wani abu a ce babawan tukunya shi za a kankara a haɗa shi da wani abu a dinga sawa a ido. Ido ya fi kowane abu haɗari a jikin ɗan adam. Bai kamata a dinga ɗaukan abin da ba a san kansa ba a dinga sawa. Amma wannan kwalli da shari'a ta zo da shi babu komai a tare da shi. Sannan kuma shi ma a wancan makon na ja hankali, idan an samu wata matsala a ido to ba a sa mushi sau biyu a kwalli. Duk mushiyin da aka saka aka goga a ido ɗaya to ka a sake mai da shi cikin kwallin a yadda mushiyin, sai a sake ɗauko wani mushiyin a sake sawa. In an sa sai a yadda mushiyin, sai a sake ɗaukowa. Duk sa wadda za a yi haka za a dinga yi ana yadda mushiyin, ba za a dinga sa shi ciki ba, domin aka mai da shi ciki kuma cutar ta koma cikin kwallin shi ma zama akwai cuta a cikinsa. In ana irin wannan ko da an warke, kar a sake maimaita wannan mushiyin a ciki sai an samu kamar tsawon wata 6 an tabbatar rashin lafiyar ta tafi ta warke, to shi kenan sai a ci gaba da sa mushi kwaya ɗaya ana sa shi kowane lokaci ba wani abu. Amma in akwai alamun rashin lafiya ba za a maimaita ba, domin cutar za ta dinga dawowa, ba za a warke ba. Shi ko bahaushe da ya ga tana dawowa ba zai gane shi ne laifi ba, sai fara tunanin wataƙila jifansa aka yi, daman ya ga wancan tana harare-harare, kowa ne yana harare-harare, ko jifansa aka yi, ko kuma kallafawa aljan, ya ce wataƙila rashin lafiyar nan ba ta asibiti ba ce. A'a, kiyayewa ce ba a yi ba. In an kiyaye za a wasake. To wannan shine dangane da kwalli. Abu na hudu na ƙarshe shine aswaki. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa da mu shi as-siwaku mataharatul lil fami wa mardatul lirabbi. Shi aswaki tsarkake baki yake, sannan yana jawo yardar Allah subhanahu wata'ala, wadda ita ce ƙarshen abin da bawa zai samu, yardar Allah subhanahu wata'ala. To shi aswaki wannan yake samarwa. Da haka annabi alaihi salatu wassalam ya lazamci aswaki ko a gida ko a halin tafiya, domin a cikin sahabbansa radwanullahi alaihim akwai wanda yake rike masa aswaki duk inda za a, da an tashi kurin sai miƙo masa, sai ya gama sai miƙo masa ya karɓa ya ajiye. Kuma na Aisha radiyallahu anha ta ce mutukar annabi alaihi salam na cikin gidansa to zaka tara aswaki ne a hannunsa. Lokacin da zai rasu ma alaihi salamu da Abdurrahman dan sai Abubakar ya shigo, sai ya gan shi da aswaki a hannu, sai suka ga annabi sai na kallon aswakin. Sai na Aisha radiyallahu ta ce kana so ne? Sai ya daga ido haka, sai ta karba, sai ta sa shi a baki, ta jika shi sai ta sa masa da aswaki. Annabi sai ya cika ya fita, wato ran sai ya hadu da arrafiqul ala alaihi salatu wassalam. Saboda aswaki abu ne mai matukar muhimmanci. Dan haka ana amfani da aswaki lokacin da aka farka daga bacci. Duk lokacin da mutum ya farka daga bacci to ana so ya dau aswaki ya goge bakinsa. Bakin zai yi tsarki, sannan kuma zai sami yardar Allah subhanahu wata'ala. Haka kuma lokacin da mutum zai kwanta bacci, shi ma ana so ya gama komai ya aswaki sannan ya kwanta. Shi ma zai samu tsarki na bakinsa, sannan kuma zai sami yardar Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma idan zai karanta alkur'ani, shi ma ana so mutum ya aswaki. Domin duk mutumin da yake karanta alkur'ani, mala'iku ne suke zuwa su saka bakinsa a jikin nasa, su kafa bakin cikin nasa, gani ne ba zai ba. To idan akwai wari zai cutatar da su, ba za su fasa ba, amma suna cutuwa da duk abin da dan adam yake cutuwa da shi. Saboda haka in za a karanta alkur'ani sai a dinga yin aswaki. In an yi za a samu ninkin lada. Haka kuma idan za a yi alola, idan akwai dama, shi ma mutum sai aswaki kafin ya alola. Shi ma wannan alola za ta samu albarka, sallan ma za ta ƙara samun daraja matuƙar mutum zai aswaki din. Sannan a wajen yin aswakin,
idan an samu mutum wani abu yana fitowa daga cikinsa, daga makogwaransa, wani wari yana fita ba daga bakin ba, daga cikinsa yake fitowa, to shi ma da aswakin ake yi. In an goga aswakin, an goge baki, to kuma ana saka aswakin daga can ciki ya shiga har cikin makogwaro a goga, wanda mutum ya goga zai ji kamar yana yunkurin amai. In ya goga ya ji yunkurin amai sai ya janye, ya sake sa ya goga janye. In yana yin haka kamar sau uku a koyaushe ya zo yin aswaki, wannan warin da yake fitowa daga cikinsa in Allah da zai neme shi ya rasa. Wannan shine maganin da aswaki yake yi. Sannan idan mutum zai hudda da jama'a, za a yi wani taro, to yana da kyau mutum ya aswaki, saboda zai shiga cikin mutane. In za a yi magana da shi, wato idan babu wannan aka yi rashin sa'a, za a dinga jin wani abu na tashi daga bakinsa, mutane za su dinga jin nauyi kawai, suna kau da kai amma ba sa jin daɗin hudda da shi. To sai ko mata masu juna biyu, shi ma akwai buƙatar yin aswaki. Duk macen da take yawan kela amai lokacin take da juna biyu, to idan ta ɗauki aswaki kullum ta zo kwanciyar bacci za ta yi aswaki, in ta farka daga bacci za ta yi aswaki. Tun Allah da wannan aman da take kelawa a cikin kashi 100, to sai ta nemi 70 ta rasa. Waɗannan a dunkula a takaice shine abin da zan iya gabatarwa a wannan hantsi dangane da Dibbin Nabawi. Ina fatan Allah ya samu fahimta, kuma Allah ya sami aiki da shi. Kuma abin da nake so in ƙara mana shine, duk abin da aka bada misali guda ɗaya na Annabi alaihi salam, to za ka iya kiyasin guda miliyan ko biliyan da shi. Ka samu hukunci a shari'a, ka samu dalili a shari'a, ko likita ne kai, ka samu hujja a shari'a ce abin da kake daidai ne a gurin Allah. Sannan kai wanda kake zuwa gurin likita a yi maka magani, kai ma ka samu dalili cewa waɗannan abubuwan duk da ake min ba su saba wa abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo min da shi ba. Ibada ma nake, ka yi magani ka samu lafiya, kuma a lokacin da kake maganin da wannan manufar taka, ibada ce ga shi likitan da yake maka maganin, ibada ce ga kai wanda ake wa maganin. Saboda shi likitanci mu'jiza ce ta Annabi Isa alaihi salam, shi kuma rashin lafiya ibada ce ta Annabi Ayyuba alaihi salam. So da ka wanda dai aka samu a ciki lada ake samu. Haka shi kuma wanda ya je dubiya, shi ma ladan yake samu. A musulunci babu asara. Na fatan Allah samu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.